Ki da mun sa shi ki. Na rage Allah in baka ji dan muna bala'i da kai wurin ga. Mafita ni normal me comedy mafita muke ne. Ai wurin ga ana samun matsalolin mashin. Ai wayo mashin gare ka sai ita gona. Ga mashin nan ga mashin nan. Assalamu alaikum mallan. Da Allah nan cudawa zaka kai abin ka. Mutum guda. Kawo mutum guda. Me za a baka? Barjika. To jikka babu rago kun. Hakun da nan gwamta ma ai kai ku. To kuma saboda tsadan mai. Wallahi saboda tsadan mai. Ai kuna kokari. Wallahi saboda tsadan mai. Saboda ka san abubuwan ta baka lasa na man wani ba ni an ya auto da. Babu komai ai dai ana ci da iyali. Babu ne ya mutu. Au mutai. Bismillah. Bismillah. Au mutai. Bismillah. Hau mutai. Allah ya tsare ku lalla ba ka ja. To. Shi ma ta dauka. Shi mi Wane? A ni na zaka dauka. Kai har ga kuɗi ta. Ki da mun sa shi ki. Na rage Allah in baka ji dan muna bala'i da kai wurin ga. To Wallahi duk abin da aka so kana samu ne. kai har ga kasuwanci. Wallahi duk abin da aka so kana samu ne. Har ga kasuwanci ba har ga jidali. To wallahi ban dauka kai da fasin garin ka. An wada ma. Shin ba kai zaka taya ba? a'a ba ni na. Wallahi da kota kamar ki ban yi wurin ka. Bawon Allah. Kana jin ana hudin ashana. Ni a ashana na honorable ba gaba da gaba ba. Ko ta ba sai sun zaga. Komi bakin cikin su honorable ya kai sama. Kuma yana Abuja babu abin da ku da shi. To. Shi wala ma. To tsaya kai ko na ba. Dan adawa kake na. To na fahimta da ya rigima ga taku akan siyasa. Kware ko. Yanzu kai tun lokacin da an kai zabe kana nan rike da ni ga rayuwa. Kware ko. Ha abada ban manta da kai. Don san kun kai ku kuya mu. Allah bai amshi addu'a ku ba. To wallahi ba mu yin ku ba kuma ba mu yin ku. Kan ma ku yi mu mun ci zabe ko ba ku son mu. Tsaya. Kuma honorable na Abuja. To ni ya hadin siyasa da kasuwanci. Mi ruwanka? Ni aka mashin ta baka lasa an ka bani kuma wallahi ban dauka ka. Tsaya mallan. Tsaya ko na haba mallan ashana. Shin nan kai magana ka faɗa min cewa kun ci zabe. Kware ko. Shin da kun ka ci zaben kai yan bayan wahala mi ka ci? Ya ce ta hawa shi kai ga azumin ga Allah bai kawo shi. Shin tun da ya tafi Abuja ya waiwaye Bai dawo ba. to yanzu kai ma in ma tambaye ka kare da karo. Duk da yake ban ga laihin ka ba dan kila shi ya baka mashin ɗin ga ko? Da baka lasa na an ka bani na wani na amsa don kai zaman banza. Asha. To zaman banza na nawa? Ka tsaya da Allah ana magana kana magana. Yanzu kai duk batun gana ka akan siyasa haka ka cewa baka daukar wanga da zai baka kuɗi akan siyasa. Shin baka da wata mahita da wani raba yamma ko wani abun dogaro? Mina na wanda zaka tunawa da shi wanda wani raba yamma matsayin ka na masu wanda ka jiha mai ƙuri'a. A'a, bai in ya dawo dai muna zuwa gida ne mu da yan bakin ciki yan adawa su ji bakin ciki. Ku kama kuwa banza ko? To wallahi bari in faɗa ba. Da kai da ka rika faɗa akan honorable. Da kai da ka baka shiga faɗa akan ka faɗi. Ina na rintima. Gani. Ban ma son ka shirya mu. Saurara. Ba shirya ku zan yi ba. In kun ka ga dama ma ka ku shirya. To. Amma ni dai abin da zan faɗa muku wallahi ku yi makan ku bayanta. Faɗa akan ɗan siyasar da ya ci zaɓe ya tahiya ta ya baka ya kyale ka ba naka na ba. Faɗa akan ɗan siyasar da ya faɗi zaɓe bai koma waiwayar ka ba balantana ya san cewa yana da wasu mabiya wallahi ba naka na ba. Kaga taɓa gada bawan Allah ka baka wallahi ya hima honorable. Ka rike ta na rantsa da Allah ita an mahita gare ka babu kai babu gaba da ɗan uwanka. Ba ma kai ba duk wanda ya san yayi faɗa da ɗan uwa ne akan siyasa wallahi shi ta shi bi shiri da shi dan ba mahita ta gare su ba wallahi kai makan ku mahita. Dan su wallahi suna yi na dan aljihunan su. Ku tabbatar magana aka ta ci da ciki magana aka ta ce wani mallan in kana dauka tai ka daukai ai ba a hada kasuwanci da siyasa mallan Mutai in kai ka amma 300 zaka bani. 300? Ko nawa na sai na baka su in gwada ma ku adda honorable mu adda Allah. Allah na kowa na annabi a sai mai sallah. To ban sallan ne? Wanda bai hada ma. yanzu dai Allah ya shi dari Kuma wallahi ka lallaba da ni. ku biyo mu cikin shirin mu mai suna mahita domin ku ga mahita kuma ku tanye mu wurin lalaban mahita ku biyo mu ku ga mahita Ni normal me comedy mafita muke nema mafita akan siyasa